idan kai zina ka tuba Allah zai yafe maka, sai dai ita kuma matsalar ta ita ce idan zina ta keta alfarma ce sai ka je ka nemi wanda ka ketawa alfarmar. naka idan zina ce da matar wane ko da 'yar wane ko da jikar wane ko da kazar wane sai ka je ka ainihin nemi ya yafe maka. ta iya yiwa a ce a to ai duk zina 'yar wane ce, a'a ba haka muke nufi ba. karuwa wadda ta riga ta sanya kanta ta sawa kanta signboard, wannan ba ta cikin alfarma kowa. duk wanda ya zina da ita alfarma Allah kadai ya keta, sai kuma alfarma kanshi. ba mata kowa bace, ba 'yar kowa bace ta gabatar da kanta a matsayin haka, amma a 'ya ce tana cikin kular ubanta. an fahimta? mace ce ta aure ko kuma wata wadda tana cikin tsarin wani mai mutunci sai kai zina da ita, to wannan zinar akwai keta alfarma. na haka ya zama zina mafi muni ita ce zina da uwa, domin in kai zina da uwarka bayan ka saba ma Allah to ka keta alfarmar ubanka. idan kai zina da uwarka ka keta alfarmar sauran 'yan uwanka. idan kai zina da uwarka ka keta alfarmar uwarta da ubanta da sauran nata dangin. shi yasa kaga waɗanda suka danganta zina ga as-sayyida Aisha, da Allah ya zo warware maganar sai ya waiwayo gidan Abubakar ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku ɗauka sharri aka yi muku, domin idan aka danganta zina ga 'yarka to gaba ɗayan jininka kaf an ɓata ku. hakan aka yi zina da 'yarka to gaba ɗaya an ci mutuncin family ɗin gidan gaba ɗaya. ya kamata ku gano wannan. to zinar da ke biye da ta uwa a wajen muni ita ce zina da matar makwabci, saboda makwabci yakan amince da makwabcin shi, yakan saki jiki da makwabcin shi, mai rufa mai asiri ne, mai kare mutuncin shi ne. to sai ya zama karewar tona mishi asiri da cin mutuncin shi ya yi zina da matar shi. sakamakon wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo yana lissafa manya-manyan laifuffuka a wajen muni sai ce haka kuma ka yi zina da matar makwabcinka, domin ko a jahiliya suna girmama matan makwabta.